kwada wannan mari ba kama ko kuma akan zigi sun saba hawa ne ba su da tsoro kawai sun saba harkar swimming pool yadda aka yi sun iya ruwa to ka san iya ruwa shi ke cire tsoro sun saba harkar swimming pool ba ta zama ka san a mu'amala gari ba nama mun fito neman kifi a kan ruwa mun shigo a halin haƙulai sun sama masifa su suna gidan sun sai abubuwa sun ajiye a cikin burzi ko kuma sun sama masifa ga mu da ƙananan yara da baki ya saba da dan iya ne dan tabawa ake kaɗan amma baki ka san shi da hali yau ba zai rayuwa a ce ka zauna ba dan kishi ya samu matsala ba zai yi ina Allah ya rage sa mu dace saboda haka wannan ruwa shine ruwan bela ne ga muna mun yi tafiya da ran ta kai kilomita ta kai kilomita 107 wallahi dan wannan da tafiya da ran za ka kai da kana zuwa akalla fadin ruwan nan yayi fadin rabin jihar kamar kai ne kana jigawa ka zo Kano tafiya da muka yi daga bakin wharf na bela zuwa cikin ruwan nan kenan dan garin da nisa wurin da nisa gaskiya yanzu ma ga alama dorina tana tahi a can